gaskiya a aiki ne, garkuwar mawaka muku ma aikin muku ga waka ce to. Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Allah gwani mai iko kai ne mamallaki kan kowa, wadatuwar mai buri kai ke arama bawa baiwa, gani da jina kai ne kawon kafar da za na yi tsayawa, kuma zan kwarai zan wake Sardauna shekarau dan baiwa, ka kara horon murya in nai ta dinga ɗebe kewa, nufinka ne in ka so sai wa ka ɗora bawa ya hau mulki. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Ka kara tsira Allah gu mai hani da niyyar gyara, kuma jinginar al'umma turbar da bunshi shine tsira. Sa'ali ya sa ba sa gudu na su kasara, ka sani sasar dauna zakin da shi ya kore kura, wani da domin baiwar wakar da ce yi mun riga har daki. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Ga garkuwa mai waka na zo ku kara dokan talle, ina ma mugu jaje turmin zani ya koma kyalle, yau ba uwa ba riba ka gane tushe yake sille, hauragiya ta kare yau mun ga kwar'uwan surkulle, aran ma Allah su fa ai sai mahaukaci ke wannan aiki. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Ashe ba nisa komai tsawon rabo zai zo ma, mai haƙuri na samu inda ya juri himmar newa, da sassaka ko sara ba ta hana magamji girma, farin cikin taimurna 'yan santarar da ke yi niwa, ilahu ya ba malam zai sannata du'a'i farkon aiki. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Can tafiya ta riba ai waiwayanta shine gyara, da Hausa zanton bihin karfe guda ko baya kara, idan gwani ya tsara dutsen karin da za yi cara, sai ya yi koda shaho koda muzuru koda kura, a yau ina mai ihun wai mage wata take bera, yau gashi malam shine dai sannatin ina mai kori ta wuce. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Halin kwarai linzami kifi ake mashaidar wanka, Sardauna ya je sanata ga 'yan uba suna yin kuka, waɗansu sun je ainihin sun kwana zaune don su yi tsinka, nufin su ta da malam in an sanar su kwance tubuka, Sardauna Allah ya so zai sannata ina mai buka, mahasada gun malam gona kuke makarin kayan taki. Sun ji Allah ya so ka zama masannata Sardauna malam, dogaro gun Allah yau hasadar su ta zauto mataki. Halin ka jari malama Allah ka bai mazabi sufi, ya baka wa zai kwace yau mun wa 'yan adawa kofi, wukar farautar wancan koya gasa ta ba ta kaifi, Kano garin musulunci ba ma biye wa du mai canfi, ita
sanatan mu shekarau mai nauyi ta bangaren injiniya dai murtala kusan mai yayi SF project ne kuma fannin rukun amana yayi a ayyukan sanata na malam ko murtala bai sanyi ya bani damar waka in bidiyo na nunawa al'umma kuma kwa amsa wannan dango na je Aminu Kano ma ga titina kamar in girgo wuta ruwa ga sola malam yayi su du'in hango in fawa men ya bada sardauna shi da cewa bango wannan su kola shuma sanatan mu shekaru yayi wannan aiki har ma kicin ku saurarawa an zagaye makarantar kai shekaru ashe ba dawa da santarar firamare tambura wa zanje nan ma ajujuwa sun samu aiki na sannata ba dama akwai da wakin kudu lalle ko sannata na kayo aiki na duba aiki an yi a ajujuwa ne har uku malam ya giggina mai nauyi a mun duburwa sai ma an giggina su malam ya yi akwai a garu malam duma jubar adawa mun yi islamiya ungogo a sabon gida ko malam ya yi da ajujuwa fani sau yankin madobu malam ya yi muna bidar maimaici yau sannatin mu kai ne gwarzon aiki yayi su zana lasautawa a dalama da akwai su yan santarar ku saurarawa a firamare taro na anyo a jujuwa ba dawa a unguwa uku nan ma anyo ginin su kulmai gulma zuwa na malam sanata yan santarar mikeshin dumbin aiki su sha su wanka a abbatuwa sun samu duk mai musu ya je ya yi tsinka na gan shi ma a kuro da malam ya yi shi karkai boka da urology ga tanki sola a sha da wanki wanka ina da sauran waka zan zayyano ragowar kanin aiki shekarau bai sanyi an aska lungu sako yau sannatin mu malam kai a santarar nai murna ni ne na dan uba mai nauyi kafu da ni daga kunya dan kafu omoshin kawo aiki a bangaren biya moshin yardar ilahu mun dauri mi sardauna shi zai miƙe bai fargabar ya boye komai ruwa wuta ilimin mu yan santarar mu maimaita mai ofa da fannin hanya ya san su dumuna na tawai in fawa mai ya saba ni mata nan da ce mai jarmai mu je da yardar Allah sai ka gaji da mai kushe gun aiki
na a hannun dama. Malam, Yana da kishin aiki baya hagun ya koma dawa. malam, Da Murtala dan Ahmad injiniya mutum mai girma. malam, A aikin kudu mun gode mai gaskiya ya zama shafama. Muna a hanyar malam shine yake da niyyar kawo aiki. sun ji Allah ya so ka zan masallata Sardauna malam. Dogara gun Allah yau hassadar su ta zamto mata ne. Sun ki Allah ya so ka zan masannata Sardauna malam. Dogaro gun Allah yau hasadar su ta zama